alaikum. Sanu ku da aiki. Assalamu alaikum. Sanu ku da aiki. Allah mallaka. Ana kakkada ne mu da me yake. Ku ya hakuri dan Allah a taimaka mu. A taimaka mu dan Allah wallahi yau sati na guda. An ce Allah da uga yake rabu da shi. Kwance mu je maza. Allah ko rabu mu shi dan Allah me yake nan? Me za a yi ma? A taimaka mu. Yau sati na guda. A taimaka mu. Sannu oga. Sannu oga. A taimaka mun dan Allah oga. Yau sati na guda ban ci abinci ba. A taimaka mun. A taimaka mun dan Allah. Allah wale kamar. Daga kawai ne to na to kuɗi zan nemi kuɗi. Za auri Mero. Mero. A taimaka mun dan Allah. Kai da Allah tsaya. Kai surutu kake kai. A taimaka ma. Nan gidan taimako masallaci ka bari. A taimaka mun. Ba na son kai. Dan Allah a taimaka mun. Wallahi yau sati na guda ban ci komai ba. A taimaka mun. Anya ba ku ne irin yan iskan nan na kauye ba kuwa. A taimaka mun dan Allah. Ya. A taimaka mun. Zo. A taimaka mun dan Allah. To ka zo kana neman taimako. Ku zo nan. Ku zo mana. Ku zo nan. A taimaka min dan Allah. Yau sati na guda ban ci abinci ba. Ko dan tsince ne a garejin ku bani in samu yunwa nake yi. Kai ka je ka ji wani gidan rediyo ko masallaci an ce mana neman ma'aikaci a garejin nan? An gaya ma aikin garejin tura ruwa ne? Kai ka tafi cikin gari ka je ka nemi baro ka rika tura ruwa kuma zaman lafiya nan gurin ba zan baka ki ba. Ta ki tafi guri. Ka tafi ka tafi. Kai zan mammace ka ba. Aya ba za ka tafi ka guri nace a? Ana son iskanci. Kai ku bai kokari ku kama aikin nan kafin dawo fa. Allah wallahi na juyo yaro bai kama aikin nan ba rasa zai baci. Ka me ya faru? Oga wallahi wani banda ne nan wani irin jakin kauyen nan wai zo wai neman aiki yake. Ina yake? Oga da Allah ka rabu da irin wannan irin yan iskan kauyen nan ne fa. Kira shi. Su da Allah. Kira shi ina son gane shi. Ina yake? Kai. Zo. Kana tafiya hannu tsoro kake cinye kaza aini a gunnan. Ce mana. A taimaka mu. Oga ka ganshi nan. Irin wawayen kauyen nan ne fa oga dan Allah dan Annabi kun kade mana irin wannan ba su iya aiki ba. Salamu ci abin da daga kauye a taimaka mu. Me ka zo yi? Dan Allah a taimaka mu. Yau sati na guda oga bai. Kai oga wannan ba a cikin hayyacin sai yake ba na ce ma ka rabu da wannan dan Allah dan Annabi. Ka san abin da za yi. Ina son a je a bashi abinci. To oga in abinci za a bashi kudin abincin sai je sai abinci mu aiki a nan gurin ba bukatar ma'aikaci muke yi. Ana ka san dan adam ba ta yi a ce ba a taimaka mutum ya kamata a dan taimaka. Yaran nan ma fa da muke aiki na da su oga ka dube ta nake fama da su fa a gurin nan ba. Aikin nan ba iya suka ba za ka mana wani sabon stranger wanda bai iya aiki ba. Samu wannan za a ya bari idan Aisha ta fito da shinkafa kawai a siya mar abinci ya ci ya sha ruwa ya sallah ya tafi sa. Je a bashi to ba damuwa in abinci da ba amma ni karka kama wani sabon stranger zo rika wahalar da ni. Ina son mu gwada shi. Wa kai yanzu ka dubi wannan ka dube kan kala aiki a nan gurin. Wannan noma ya dace da shi mutane ba za su yi hakuri su zauna a garin su tsaya su yi noma ba sai su tafi birni. Yanzu kai kai a taimaka mu oga a taimaka mu. Ina zuwa ina maka magana nan ko kana garin ku. Ina san Mero. Kana san Mero? To kai yanzu da ka taho gurin wa ka zo? Ni dai kawai na zo. Me ka zo yi to? Na zo neman kuɗin aure. Kuɗin auren saboda an ce ma da ka zo birni ɗiban kuɗi da kai. Kai bara kai. Boko Haram ta yi yawa. Kidnapper sun yi yawa. Barayin mutane sun yawa, barayin waya sun yawa oga mu ba. Daga kawai a taimaka mu. Na zo neman kuɗin auren ne. ku bashi abinci. Bashi mana bashi. To ai oga ne ya ce ka bani ko? Bashi mana. Ka gani na ga maka wannan ba ma yadda ya da mu ba dan Allah dan Annabi oga ka dena ni wannan wallahi tallahi. Kawo. Zo mana. Oga dan fa kai ne fa. Kawo jika ba. Dan jakan nan akwai hoton Mero a ciki. Ba matsala. Zai an cire. Kin banza yakin gobe. Ni magana jakin kauye kenan. Me ruwan mu wata Mero dan Allah. Ka bada kaya aje a siya ma abinci mana. Wallahi duk kai kake jawo mutane irin wannan. Ko wanda gara yazo shi oga gurin nan yake ce wai sauki ka yi ba. Lamarin rayuwar duniyar ne yanzu oga in kana yawan sauki matsala ake samu. A je da shi a bashi. Tukunna zan mai tambaya. Ko san darajar manya ba.
barka da ku san darajar manya ba dama ina da kuma to ba ku da aiki sai aikin da ya zama aiki ya barka ku ci abincin wannan ku ci abincin wannan yariya ku zo wurin mai shayi ku ci abinci ku je gurin mutane masu sai da abinci ku ci abinci ku zalunci wannan ba ku da wani aiki ku ba ku da kanku tsiyamun mu wai ina zuwa baba labarin da kake ba mu waya baka labarin haka ina da labari ne ma idona dan akwai lokacin da kuka ci zo galar diyata kuka hana ta kudinta ta je gida tana kuka ta gaya mani kuma gashi yau mun haɗu da ku din mu ba ma cin ba da nake so in gaya muku anan shine ba wata ba kuma kan ku kiyamul laifi ku nemi sana'a yi ku kama aikin yi ya fi muka zama banza kuma dan uwanku garin ya bari ya taimaka maka kanshi arziki ko kuma kun tsaya nan can bakin titi kun tsaya nan wurin aikin banza to zama nan garin wata ku san aikin yi ku bar garin nan ku je ku nemo aikin yi ko sana'a ko aikin gona abin da nake so in ga muku gode Allah amfana saboda na ga yanayin ku duk dai ga ku nan dai amma Allah dai ya sauke kawai za a ci ai muku addu'a Allah ya kiyaye sai an jima shin wai abokina wai tambaye ki mara ina ne je mu tafi kuje ina san kimero ina san kimero hello shigo mana heyoyin tun da muka tawo tsatsarewa kake kai ai me da Allah shigo da Allah abinci za a saya maka nan ba ogaci a je a saya abinci ba yara lai ka shigo mana a'a ka zo mana haba ka zo zauna shi matsalar dan kauye kenan zauna za a samu abinci zauna wadda give us sakwara bande da yam ya abinci kai yawwa ka ci abinci ana cin Wai Zainab kwana biyu shiru. Shin wai tsofin ma wai dan Allah ma wai gamshi wannan zancen ma har yake zo yana ga magana wai yana da cewa wai an ci abinci wannan an ci abincin wannan. Tsofin ma gaskiya ma ya ma dan wayo ba. Ka ga na shiru bai magana ba. Kai na ni ka gane ma ya riga ma ya kulle ce yake ni kawai kallon shi ke sai zuwa ke kamar ruwan sama. kai baba magana da ce mana ba mu da sana'a ba mai da wannan ba wallahi ka san ma me shi yasa ni shiru bai magana ba saboda me idan ni magana da ku zai ga cewa kan mu baba mai ro babu mai ne mana ai shi saka gana shiru bacci komai ba kallon shi nake saboda ina magana da ku zan faɗi mara daɗi ai ni da ka haɗa min cewa baba mai ro ne ina ga ma abinda ma zan faɗi da wannan gaire na muna hankali ba manta kawai ka gane manta kawai ni nayi don abokina ne ka gane kawai nayi kare da abokina amma ba ka Allah na gane magana abinci kaji wannan ma manta shi da Allah to me yake ba mu ne me yake ba mu manta dan Allah shi na ba mu ji dan Allah ko zuwa muka zauna bakin garkar nan layin nasu ma kai kana gani kallon da suke mana mu mun san ba wai kallo ne na soyayya ba amma me mun san inda muka aje su idan mutum ya shigo gonar mu a lokacin da ne zamu nuna mai da cewa wata don fasa gani na riga na san muhimmancin soyayya na san me so abinci ne so idan ni wani furuci mara daɗi aboki na zo na birni yana dawo ya ji cewa ya ji labarin cewa ni ne na je ci ma abu mai rubutunci to zai ɗau abun ni da shi ya ba zai ƙare ba ka gane amma idan wannan abin ya riga wuce kaga ba matsala to bai da matsala indai haka ne ni na san ta tsarin da zan fito karka da okay haka ne ko to normal ne a je mana indai zabo na yau kire na yau sai mu haɗu Baba ina wani? Awon lahiya. Ya gida da lokaci. Ya iyali. Ya mun gode. Ya kwana biyu. yanzu mara nan yau kwana na haɗu da yayin naka yanzu ne na haɗu da yayin naka nan da na biyo zan wuto nan gida na haɗu da su amma ban dan gaisa da su na ɗan musu nasiha haka dai mai kyau Sai ya muri. to sun kwarai ku Baba yawa nan daga sai da nasiya ku. ai ba ku ai ka san shi al'amarin duniya komai da addu'a ake tafiya da shi A ci na gaba dai da musu nasiha kuma ga alama dai a fuska na ga sun yarda a ci gaba da addu'a. ba ku muna nan muna ta insha Allah ina za ka yanzu Zan je gona ne je waya. to Allah ba da sa'a to Allah ya taimaka Allah shi ma albarka Ya daidai na na. lahiya To sai an jima. yaro na kirke wallahi amma waɗannan yayyan nashi Allah da ya shirya da su nana sun ci mu yarinya ta zo gari na cire kuɗin da hannuna na biya saboda a zanna lahiya kaga wannan kanan nasu Allah ya shirya shi wannan yaro Allah shi mai albarka
Allah saka mai da alheri, Allah sa ya gama lafiya. Su ma Allah ya shirye su. Allah ya shirye da su. Okay. Oyo, kati na haƙari. Bari kai. Ka cika jira ni ina zuwa dan karɓo da chat card dawo. Allah kauye bai yi ba. Kake ta in jira ka. Ka sai mun abinci irin wannan. Ogan nan na gama da gani wallahi. Dan yankan kai ne. Ya wannan girarren abinci da aka. Kawai ka fita nan. Da a fara. Action. Ake cewa wani tsaya. Ogan nan nasu da hankali dan yankan kai ne ma amma so suke sai mu abinci bari ka Allah ma